haka na halice ku afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Allah yace yanzu kuna zato na halice ku ne kara zube kowa yayi abin da ya ga dama. Allah yace kun dauka a hakan halice ku. Ɗaya daga cikin abin da duk wanda yake mu'amala da social media ya kamata ya dinga kwana da shi yana tashi da shi shine akwai ran da za ka tsaya a gaban Allah a tada maganar social media. Wannan kafarka wani abu ne yanki, wallahi kar ka raba ɗayan biyu. Wallahi ba abin da za ka yi a kafan social media ba a tada maganar baranan alkiya ba. Wannan kakon da sanin haka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Adi bin Hatim, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Annabi yace babu wani ɗaya daga cikin ku, ba wani ɗaya daga cikin ku, ka kalli girman maganar, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Babu ɗaya daga cikin ku face Allah zai yi magana da shi kai tsaye, babu ɗan tarjama, ba wahayi zai yi ko sako zai bayar a gaya maka ba, shi da kansa zai yi magana da kai kai tsaye. Annabi ya ce fa yanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam. Idan aka tsiye dan adam a gaba ga Allah, Allah zai yi magana da shi kai tsaye, zai kalli hannun damansa, gefen damansa. Annabi ya ce fala yara illa ma qaddama, ba abinda zai gani sai ayyukansa malala a kwance an tara su. Ga ubangiji zai yi magana da shi, zai tambaye shi, ga ayyukan a kusa da shi yana kallon su. Wa yanzuru ash'ama minhu, zai juya ya kalli hagunsa, fala yara illa ma qaddam, ba abinda zai gani idan ba ayyukansa ba wanda ya gabatar. Wa yanzuru bayna yadayhi, zai kalli gaba gare shi, fala yara illa an-nar tilqa'a wajhi. Annabi ya ce ba abinda zai gani sai wuta, ga wuta a gabansa, dama da hagunsa ayyukansa. Annabi sai ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Annabi ya ce ku kare kanku daga wuta ko da tsagin dabino ne. A ɗayan riwayar abinda Allah zai tambaye shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Babu wani ɗaya daga cikinku face Allah zai yi magana da shi kai tsaye, ba ɗan tafinta tsakaninsu, ba zai faɗa ne wani ya fassara maka ba. Fa yaqulu lahu, Allah sai ya ce wa ɗan adam, atadhkuru yawma fa'alta kaza wa fa'alta kaza. Allah zai ce mishi ka tuna ran da ka aikata abu kaza da abu kaza. Atadhkuru yawma fa'alta kaza wa fa'alta kaza. Allah zai ce miki kin tuna ran da kika sa kyamara a kanki, kika faɗi kaza da kaza, kika yi kaza da kaza. Wallahi ba wani aiki da za mu yi face Allah ya tsiye mu akan wannan aiki, sai in tuba muka yi, muka gyara, muka nemi yafiyar Allah, Allah kuma zai yafi mana. Fa yaqulu lahu, Allah zai ce wa mutum, ataskuru yawma fa'alta kaza wa fa'alta kaza, ka tuna ran da ka aikata kaza ka aikata kaza. Annabi ya ce hatta yuzakirahu ma fa'ala fi duniya, har Allah ya tunasar da shi abinda ya aikata a rayuwar duniya. Ka tuna kaza, ka tuna kaza, ka tuna kaza. Duk kyamarorin da kika sa a kanki, kika yi bidiyo kika sake, ubangiji zai tambaye ki kin tuna wannan ranar. Idan ashar kika yi, zai nemi bayani akan ashar ɗin da kika yi. Idan tsiraicin kika nuna, zai tambaye ki akan tsiraici da kika nuna. In rawa kika yi, Allah zai tambaye ki akan rawan da kika yi. Duk daren dadewa
wallahi ki tuna akwai ran da za ki je ki tsaya a gaban Allah ya miki tambayoyi akan duk abin da kika yi a social media. Duk daren daɗewa ka tuna cewa akwai ran da Allah zai tsaye da kai ya maka tambaya akan duk abin da ka yi a social media. Wannan maganar ayan alkur'ani ta zo da shi. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. يوم يبعثهم الله جميعا ranar da Allah zai tara bayi gaba ɗayansu fayunabbi'uhum bima amilu sai ya ba su labarin ayyukan da suka yi. Kowa Allah sai ya gaya mishi abin da yi. Ahsahullahu wa nasuhu, waɗansu sun manta waɗansu abubuwan, Allah kuma ya ƙididdige shi ya ajiye shi. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah masani ne, mai shaida ne akan komai da komai. Allah zai tada kowa, zai tambayi kowa. To duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, ka dinga tuna akwai ran da za a je a tsaye da kai a gaban Allah a ta da magana, sai dai in ka tuba. Ka tuna, ki tuna duk abin da kika yi, duk abin da kika yi, akwai ranar da za a kai ki gaban Allah, Allah ya tambaye ki game da duk abin da kika yi. Ki dinga tuna wannan ranar, ki dinga tuna wannan ranar. Ke musulma ce, kina da addini, kina da alƙibla, kina da annabi, kina da littafi, kuma kina fatan rahmar Allah. Duk abin da mutum yi a cikin suratun nur Allah ya ce yau mata shahadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, rana ce Allah ya ce da yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, Allah ya ce rana ce da harshen su zai bada shaida a kansu. Duk wata gaba da ka ganta a jikinka ubangiji ya baka dama ka sarrafa ta, ranar alkiyama Allah zai ba magabobin dama su masu yi bayani a kanka. yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, ranar da harshensu zai ba da shaida a kansu, wa aidihim wa arjuluhum, da hannayensu da kafafunsu, bima kanu ya amalun, akan abin da suka aikata. Kaga wannan chat da muke yi, duk abin da kake rubutawa, wallahi duk abin da kake rubutawa, bayan ka rubuta yatsan yana copying abun yana ajiyewa, kuma yana recording abun yana ajiyewa. Wallahi wallahi duk abin da kaga ka dau waya kana dannawa, duk abin da ka latsa, duk abin da ka rubuta, yatsan yayi copying wannan abun ya ajiye, kuma wallahi akan idon ka zai yi jawabi a gaban Allah akan duk abin da ka rubuta da shi. yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum, ranar da za su ba da shaida akan mutum, harshensa, hannayensa da kafafunsa, bima kanu ya amalun, akan abinda ya aikata. اليوم نختم على أفواههم اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. kafin a bawa harshe dama yayi magana, dan adam lokacin da yake so ya yunkura ya kare kansa a gaban Allah, Allah sai ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim, sai mu rufe baki, wa tukallimuna aydihim, Allah ya ce hannu ne zai mana magana. Abin da kake rubuta wannan, karka damu ka saka wani screen guard mai duhu. Duk abin da kake yi, duk abin da kake yi, wallahi abin da kike rubutawa hannun yana kwafewa. Tunda mun yi imani da alkur'ani, dole mu yadda da wannan abu, dole mu yadda da wannan abu. wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, sannan kafafunsu za su ba da shaida akan abin da suka aikata. Malam, ba fa wai hannu ko kafa ba, fatar jiki
hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون hatta idza ma ja'uha Allah ta har sai sun iso gaba ga wuta ko wajen da za a musu hisabi shahida alaihim sam'uhum jinsu sai ya bada shaida a kansu duk abin da kake ji bayan ka jin abin kuma kunnen yana nade abin ya aji kai ma ai zaka yadda tunda zaka iya tuna wani jawabi da principal ya muku tun kana secondary ya nade ko bai nade ba ya nade zaka iya tuna abin da ka gani yau kakan tuno shi tun kana primary idon yana nadewa shahida alaihim sam'uhum jinsu zai ba da shaida a kansu wa absaruhum ganinsu zai ba da shaida a kansu haka ne ko shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum fatun jikinsu za su ba da shaida a kansu bima kanu ya amalun akan abin da suka aikata dukkan jiki za a ba shi dama ya ba da shaida akan mutum wannan abin da muka faɗa gaskiya ne haka alkur'ani da sunna ya zo da shi ka farka ka san da cewa za a kai ka gaban Allah a tsaye da kai hannunka zai yi jawabi yatsunka da su yi jawabi kafafunka da su yi jawabi gangan jikinka fatar jikinka za ta yi jawabi za ta yi jawabi za ta yi jawabi abu na biyu da ya kamata mu dinga tunawa ka dinga tunawa ke ma 'yar tiktok ki dinga tunawa waɗannan bidiyos da kuke yi kuke sakewa zai yiwu a yi ta playing ɗinsu bayan kina kwanci a kabari waɗannan bidiyos da kuke yi kuna baƙaƙen asha kuna rawa kuna nuna tsiraicinku baiwar Allah za a zo a saka wannan abun ana gani a lokacin kina kwanci a kabari ba kya tsoron haka ya faru dole da yake yadda hakan gaskiya ne tun da ke ma akwai waɗansu da suka mutu kina ganin bidiyos ɗinsu na yawo yan fim nawa suka mutu ga sunan bidiyos ɗin suna yawo malamai nawa suka mutu ga bidiyos ɗin yana yawo wannan rawa da kike yi za a zo a saka a gani kina rawan ko kina ɗuɗɗura ashar ko kina faɗin abin da kike faɗa bayan kin kwanta a kabari yanzu hakan ba za ki yi tunani a kai ba yanzu hakan ba za ku yi tunani a kai ba karki bar baya da ƙura karki bar baya da ƙura Allah a ƙur'ani ya ce inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin Allah ya ce inna nahnu nuhyil mauta mu dinnan Allah ya ce mu za mu rayar da matattu wa naktubu ma qaddamu wa atharahum sannan za mu rubuce duk abin da suka gabatar na ayyukansu a duniya wa atharahum da abin da suka yi wadda yake gudana bayan sun mutu na alkhairi ko sharri Allah ya ce duka za mu ajiye shi inna nahnu nuhyil mauta Allah ya ce mu muke rayar da matattu wa naktubu ma qaddamu kuma za mu rubuce duk abin da bawa ya gabatar duk aikin da kai a duniya Allah ce za mu rubuta mu aji sai ce wa atharahum da kuma abin da kai wanda yake gudana a bayanka na alkhairi ko sharri Allah ce shi ma da mu ajiye maka yanzu baki tsoro a ajiye miki waɗannan videos ana sa su ana rubuta miki zunubinsu a cikin kabari ka ji tsoron aikata aikin da bayan ka mutu kuma zai ci gaba da gudana a bayanka kuma na sharri ka ji tsoron haka ka ji tsoron haka ka ji tsoron kana kwance a kabari wani laifinka na yaduwa a cikin al'umma ka ji tsoron haka abu na uku ki tausayawa masoyinki ki
tausaya ma iyayenki, kannanki, yayonki. Wannan abun da kike yin wata iliyarki tana da kishiya, za a jefa mata magana da shi. Wata kina da wata goggo kanwar babanki, wata kina da wata umma kanwar mahaifiyarki tana da kishiya, za a gaya mata magana akan abin da kike yi yanzu. Ko baki ji tsoron Allah ba, baki tausaya wa masoyanki ba. In an ce masoya su ne iyayenka, 'ya'yanka, ƙannenka, danginka, waɗanda kuke kan soyayya na rayuwa da addini. Kasan su ba su san masoya ba. Sau da yawa in kana kallon ko Facebook ne, wata in za ta yi magana sai ta ce assalamu alaikum masoyana, ita ta ɗauka followers masoyanta ne. Followers masoya ne? Fans ɗinki masoyanki ne? Su masu zukaki ne, masu zukaki ne. Waɗannan dai mansagin, waɗannan da suke ce miki ba su yadda ki TikTok ɗin ba, wallahi su ne masoyan. Waɗannan waɗanda dai suke kwace wayan nan su ne masoyan, kuma za ki zo ki gane su ne masoya gobe ko jibi. Waɗannan yayinki da suke fushi da ke don kina yin su ne masoyan. Waɗannan iyayen da suke cewa ba su so ɗin, waɗannan wadda suke nuna miki ɓacin rai akan wannan abun, su ne masoyan. Waɗanda za ki sa hotonki su ce sun yi kyau, masu kai ki su baro ki, masu kai ki su baro ki. Duk wadda za a sa hoton 'yar wani, wata ta sa hotonta a cikin Facebook ko wani abu, ya ce ta yi kyau, wani ya ce wow, haka ne ko? Haka ne. Ba masoya bane, ba masoya bane. Zai ga hoton kanwarsa a wannan kafa ya faɗi irin waɗannan abubuwa. Ki tausaya, ki tausaya wa iyayenki, ki tuna waɗannan abubuwa da kike yi yana cutar da masoyanki. Yayunki ba su jin daɗi, kawai kin fi ƙarfinsu ne. Ƙannanki ba su jin daɗi, iyayenki ba su jin daɗi. Duk mai son ki tsakani da Allah bayi jin daɗi. Gobe ko jibi kuma 'ya'yanki da su zo su ma ba su ji daɗi, ba da su ji daɗi, ba da su ji daɗi. Waɗannan fans da kuke ce musu masoyanku masu zuga ku ne. Sai kin gama tallan hotunanki da bidiyos ɗinki, kowa in ya sauka to mai tafiya gun 'ya'yansa sai ya tafi, mai tafiya gun iyalansa sai ya tafi, mai zuwa gun iyayensa sai ya tafi. Ke kuma sun barki 'yar tallan tasha. Burge su kawai kuke yi, burge su kawai kuke yi. Ke ma 'ya ce, 'yar halal, kina da uwa kina da uba, me zai hana ki tashi domin kare mutuncinki da iyayenki da addininki? Saboda ku yi aiki tukuru domin kare mutuncin iyayenku, domin kare mutuncin 'yan uwanku. Gobe ko jibi 'ya'yanki da su zo, ba yadda za a yi su zo su ganki kina rawa abun ya musu daɗi, ba zai yiwu ba. Waɗannan da suke miki comment ba masoya ba ne, ba masoya ba ne. Waɗannan da suke muku comment ba masoya ba ne, ba masoya ba ne, ba masoya ba ne, ba masoya ba ne, ba masoya ba ne. Za ka ji ta fito tana cewa assalamu alaikum masoyana, ina muku barka da kaza. Ba masoya ba ne, ba masoya ba ne. Wadda za ki zo ki rawa su yaba, ba masoya ba ne. In kina so ki gane, ki je ki a gaban yayinki in da su yaba, ba da su yaba ba. Masoya ke masoya kenan. Abu na ƙarshe, ku ji tsoron Allah, ku tuba, ku gyara. Abun zai wuce, zai gyaru,
duk girman barna annabi ce in ya taba bangon sama idan mutum ya tuba Allah zai yafe mishi. Ku tuba ku gyara, tsiraicinki ba abin bayyanarwa bane, tsiraicinki ba abin bayyanarwa bane, ba abin talla bane, tsiraicinki ba abin talla bane a tasha, tsiraicinki ba abin talla bane a social media. Kima da mutunta ki Allah yayi, girmama ki da daraja ki Allah yayi. Karki walakantar da kanki bayan Allah ya kimanta ki. Ku tuba ku gyara. Kallonki, adonki, a kalle ki, a kalli adonki, ubangiji ya keɓanci wanda yake so. Ba kowane ƙato ne za ki bari ya dinga kallonki da jikinki ba. Arma Allah ya ce wala yubdina zinatahunna وقل للمؤمنات يحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن القرآن gode ma Allah bisa ni'imar musulunci alhamdulillah أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'a. Allah ya ce wala yubdina zinatahunna. Allah ya ce mata kar ku kuskura ku bayyanar da adonku ma wani kato. Allah ya ce illa li bu'ulatihinna sai mazajen aurenku. Wannan dokar kar wani ya ga kwalliyanki, kar wani ya ga adonki. Allah ne a ƙur'ani ya ce sai mijinki. Adonki da kwalliyanki bai halatta producer ya gani ba, adonki da kwalliyanki bai halatta director ya gani ba, adonki da kwalliyanki bai kamata cameraman ya gani ba. Wannan doka ne ta alƙur'ani. Mijinki ya ga adonki. Allah ya ce ba laifi ki ado a gaban babanki, ba laifi ki ado a gaban ƴaƴanki, ba laifi ki ado a gaban ƴaƴan yayunki, ba laifi ki ado a gaban wani da wani da wani wadda Allah ya halatta. Amma bai halatta haka kawai ki ado ki zo ki sa kanki a social media ana ganin ki ana cewa kin yi kyau ba. Ubangiji shi ya hana, Allah ya hana, Allah ya hana, Allah ya hana. Ƙarshen ayar Allah ya ce wa tubo ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna. Allah ya ce mu tuba zuwa ga Allah duka. Kaji sai Allah ya ce ya ku mu'minai. Wallahi wannan nasihan ba wai mun yi ta ne akan waɗansu fanɗararrun mutane ke bantattu ba, domin matsalar taɓarɓarewar tarbiyya game da abin da ya shafi social media wallahi ruwan dare ne game duniya. Har almajirai da ɗaliban ilimi da yawa sun fada cikin wannan musifa. Saboda haka mu ji tsoron Allah mu gyara, mu ji tsoron Allah mu gyara, mu ji tsoron Allah mu gyara. Masifa ce da ta shafi da yawa illa man rahimallah. Mu ji tsoron Allah mu gyara, mu ji tsoron Allah mu gyara, mu ji tsoron Allah mu gyara. Nasiha ta ga masu bibiyan irin waɗannan shafuffuka na waɗannan yara da duk wani shafi na ɓarna, ku ji tsoron Allah. A tsarin Allah taimakekeniya a kan sabon Allah daidaito ne da mai sabon Allah. wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Allah ya ce ku yi taimakekeniya akan aikin alkhairi da tsoron Allah da da'a ma Allah,
sai ce kar ku yi taimakekeniya akan sabon Allah da wuce gona da iri. Kai ba ka yi, yarka ba ta yi, ko kanwarka ba ta yi, amma ka je kana following yar wani da take yi. Ka yi adalci? Ba ka yi mata adalci ba, kuma ita wannan yarinya da kai following ɗinta ba kama babanta da mamanta adalci. Sannan liking irin waɗannan pages yana daga cikin abin da ke yada abin al'umma. Allah ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladhina amanu lahum 'adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. innal ladhina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladhina amanu, Allah ya ce lalle waɗanda yake musu daɗi suke so alfasha ta yaɗu a tsakanin mu'minai. Duk abin da aka saka da bai da kyau kana likin ka sake yada shi a cikin al'umma. Kana likin dinsa ka yada shi a cikin al'umma. Idan da mutum 10 ne da su gani, to yanzu adadin waɗanda kai ma suke tare da kai su ma da su gani. Allah ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu, waɗanda suke so yana musu daɗi alfasha ta yadu a cikin muminai lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Allah yace suna da azaba mai radadi, zan walakanta su tun a nan duniya. Allah yace kuma zan azabtar da su a lahira. Jama'a ina kun ji aya? Lahum azabun alimun, suna da azaba mai radadi, sai yace fid dunya, tun a duniya. To Allah zai dora maka kaskanci da walakanci, ko ya jarabce ka da abin da kake kallo a gun yar wani, kai ma a zo a maka a gidanka. Wal'akira ga kuma azaba da Allah ya tanadi a lahira, wallahu ya alamu wa antum la ta'lamun. Allah ya ce Allah ya san abin da ba ku sani ba. Abin da ke kanmu idan har gaskiya ne waɗannan abubuwa ba mu jin daɗin su. Abubuwan da ake yi a Facebook munana, abubuwan da ake yi a TikTok munana, waɗannan ababa idan da gaske ne tsakani da Allah, waɗannan abubuwa ba mu jin daɗin su, ba mu san su. To duk wani wadda yake following wata ko wani a waɗannan pages ya je ya unfollow din su. Ko baka yi komai ba, in kai haka ka rage yaduwar abin a cikin al'umma. Ka rage yaduwar abin a cikin al'umma. Ko baka yi komai ba, ko baka yi komai ba, ka cire hannunka daga duk wani gudumawa da za ka bayar don yaduwar abin, to ka yi abin da za ka iya. Idan wannan ita ce gaskiya, muna tsoron haka akan 'ya'yanmu, kuma abin ba mu son sa akan 'ya'yan musulmai, kuma ba mu so yaɗo a cikin al'umma, to ya kamata kowa ya janye hannunsa daga shiga irin waɗannan shafuffuka. In ka yi likin ka yi unlike. Mu cire hannunmu, hakan kuma taimakon su ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce unsur akaka zaliman aw musliman. Annabi ya ce ka taimaki dan uwanka azzalimi ko wanda aka zalunta. Suka ce in an zalunci dan uwanmu mun san ya za mu taimake shi, mun san yaya za mu taimake shi, amma in yayi zalunci yaya za mu taimake shi. Annabi ce ku kame hannunsa, ko bata bari ba, bata tuba ba, ta yi shafin ta yi, ba wadda ya bi za ta haƙura, za ta haƙura. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu gyara mu ga sauki, mu gyara mu samu taimakon Allah. Allah ya muku albarka, Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka